shi farin ango ne. Safiya shefu auren soyayya da mama naki ne ba jayayya, wallahi ko a birnin tarayya zance da ku farar rani halaya. Amarya da ango ga dawo mafarki na samu gurnewa, bikin yan gidan dangin girma. Nasir asara maka mun jinjina, Safiya shefu an bar maka ka dangana. Auren ku ya tabbata an bayyana, da mama ka zamo alfaharin bibiya, da mama sai a gyale maka zinariya. Safiya yar gidan shefu aleliya, a gaishe da ango na gaban Safiya, amaryar ka ta tabbata gaureriya. Safiya shefu ce ba ta da halin biya, wannan rabu da a taba maka komai wuya. Rike Safiya an bar maka ka an taya, da kai da Safiya kamar baturiya, da gugu da kungiya, da an ga mijin amarya kake da